Turkish ga ina mu abota kallon wasan damban gargajiya a jihar Katsina. Katsinawa ne duk kudakin kara. Kunya gare ku ba ku da tsoro. Ko kun san shahararren mai gidan damban nan dake jihar Katsina, Tambol an Sokoto. Ya duba ya zakulo muku irin damban da kuke so. Damban mutum hudu, bangaren kudu da bangaren gurmada. Damban naira 100 har naira 200,000. Wannan dambe za a fara fafata shi tun daga gobe Asabar 20 ga watan 11 shekara 2021 zuwa ranar Ladi 21 ga watan 11 shekara 2021, duka a gidan damban Tambol ɗan Sokoto dake Open Theater a jihar Katsina, Najeriya. Damban za a fafata shi tsakanin Rabe Bahagon Ebola yaro mai lokaci na bangaren kudu da Bahagon mai takwasara zafi ba a bi ta gabanka na bangaren gurmada, sai dan alumba ta isakka Jaki Shaduka duka baya ka da kai na bangaren kudu da shagon audin tunga jirgin kasa ba a bi ta gabanka na bangaren gurmada, duka a gidan damban Tambol ɗan Sokoto dake Open Theater a jihar Katsina, Najeriya. Dan haka ma'abota kallon wasan damban gargajiya, kar ku bari a ba ku labari tun daga gobe Asabar 20 ga watan 11 shekara 2021 zuwa ranar Ladi 21 ga watan 11 shekara 2021 a gidan damban Tambol ɗan Sokoto dake Open Theater a jihar Katsina, Najeriya. Dan haka ma'abota kallon wasan damban gargajiya a jihar Katsina, ku zo ku kallon gumurzu amma na dambe. Kuma wannan dambe kowane jarumi zai fafata da kowane jarumi. Dan haka kar ku bari a ba ku labari a wannan rana tun daga Asabar 20 ga watan 11 shekara 2021 zuwa ranar Ladi 21 ga watan 11. Kar ku bari, kallo ya bar ku. Kuma kuɗin shiga naira 500 ne kacal. Sai kun zo. Danga dumaye waje haini na kan da cuji man shan ruwa. Watarin kula ka zama babban kare abin salani. Uwi ko damai kare gagata. Lamma duka da kuru ko ke mai kashe mu sanoje.